Sakon safiyar dogo shi ya ce nayo waka ta rantsuwa. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Jagoran tafiya na kumbo tsagerawa ya zama kainuwa. Alhaji Safiyar dogo ɗan ƙwarai. Shi kiran Nasir ya ce je kayo wakar birna gida-gida. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Dan komai ya ce na yo kan harka ta banyi da gargada. Alhaji Safiyar dogo ɗan ƙwarai. Ta kwankwasa madugun ƙasa yake Alhaji Safiyar nan uban gida. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Abba Kabir Yusuf kuce gwamna sabon gwamna ya buge guda. Alhaji Safiyar dogo ɗan ƙwarai. Dan ashirin su na ce karo da aljan bari ba garsu ma haɗa. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Ni na san jama'ar kanan da ba sun fi biɗar gwanda da kankana. Alhaji Safiyar dogo ɗan ƙwarai. Ya za a yi mu bari ku tuce mu kunya a baya yanzu mintuna. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Zance ya kare a ba abba dan shi zai duba gida-gida. Alhaji Safiyar dogo ɗan ƙwarai. Mulkin zalunci na 'yan kama mun kibiye musu yanzu sun barar. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Jirgin al'umma na ceto ne Abba Kabir Yusuf matattara. Alhaji Safiyar dogo ɗan ƙwarai. Nasir hotoro na kewa ga wanda ya cancanta na ke yi wa Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Yau ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida, Sabon kare safiya ni dogo masu halin kishi mazan kwarai. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Da bari sai na samu mallaki sarkin da ke bani. Rantsuwa, Waye gagara komai shi ke da juya zamani. gida-gida, Kare na shirin waje ko sun yi karsu taddoni. Sun rahoto do aminta mabuwayi na zaga gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Kanin kasira kundan Amina ba mu da tamkarsa. Rantsuwa, Ta gaba gun komai wanda makacin daraja ta sa. gida-gida, Rayuwar guda halina sana saka da sahabbansa. Cikin ka kasa ni har da abba dukkan musulmai har gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Alhaji safiya da dogo ya ce zai kai waka. Rantsuwa, Da kayi kawar ke Nasir hoto da gabar shakka. gida-gida, Akwai takwaiti zan maka domin ka je ka sha harka. Alhaji na gode safiya da dogo da alkhairi ba gargada. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Ina mutan da bokanan da ba kuma da soyayya. Rantsuwa, Zabe na ke Yusuf abba kun tsire mu da jin kunya. gida-gida, Dare Allahu abba zai yi gyaran alƙarya. Fatan alkhairi muke maka Abba Kabir Yusuf gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. A bangaren tafiyar ke Yusuf kowa ya san shi. Rantsuwa, Motsa gerawa sun yaba da duk tafiya tashi. gida-gida, Alhaji safiyan dogo shi ya ce biyo kishi. Muna gidan Abba da madugu kwankwasa mai kishin gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Ana batun murnawa yake biye yan harbowa. Rantsuwa, Dukka kalaman su furracin su ba sa taunawa. gida-gida, Ba sa sa Allah ko tsiya su yi bacewa. rantsuwa, Can da kalaman su rabbi shi ya bawa ke Yusuf gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Nasir hotoro nan batu ba na yin rance. Rantsuwa, Ba da barin baki cikin salo sai na tantance. gida-gida, Waƙar gwamna da na yi wannan ma nasara ce. Idan kuka saurara cikin batun ga za ku yi amfana gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare safiya ne dogo masu halin kirki mazan ƙwarai. Mu fatan da muke Abba Allah yi ma jagora. Rantsuwa, Kai tafiyar kirki da kai bato dole a saurara. gida-gida, Ko zaɓe na gaba in ya zo shi kai za kai nasara. rantsuwa, Rabbu muna addu'a dan isa na ka kare ke Yusuf gida-gida. ne bikin murna ta rantsuwar. Abba Kabir Yusuf gida-gida. Sabon kare
Safiyani dogo masu halin kishi mazan kwarai.